a Najeriya na ci gaba da kai hare-hare dakunan da aka ajiye kayan abinci da kuma gidajen wasu fitattun 'yan siyasar ƙasa, inda suka kwashe kayayyakin abinci da kadarorin da ke ciki. Dokar hana zirga-zirga ta tsawon awa 24 a duk faɗin jihar Kaduna da gwamnati ta kafa, da nufin daƙile tarzomar da za ta biyo bayan ɓalla wuraren ajiyar kayan abinci da jama'a suka yi tana ci gaba da aiki. An gabatar da muzaharar Maulidi a fasuskum ɗin jihar Yobe. Shu'aibu Sani na nan zuwa ɗauke da labarin wasanni. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labarai da rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabata. Rahotanni na cewa jami'an tsaro sun yi harba-harba domin tarwatsa tsaurin cincirin da matasa da suka taru don wawa shawarar ajiyar abinci a Abuja. 'Yan kasuwar UTC da ke Garki Area 10 sun ja harba-harba yayin da mutane suka yi yunƙurin shiga ginin Arts and Culture. Suna ikirarin cewa gwamnati ta jibge kayan abincin tallafin corona a ciki. Wasu bidiyo da aka yada a shafukan zumunta sun nuna matasan charko-charko a kofar ginin, amma suka tarwatse bayan sun ji harbin bindiga. A wani labari ma, wasu fusatattun matasa sun afka gidan sanata mai wakiltar mazaɓar Oyo ta tsakiya, Teslim Florin, inda suka kwashe kayayyaki na ƙaramar hukumar Oliyole ta jihar Oyo. Kazalika, jaridar ta ruwaito yadda aka wawashe gidan tsohon mataimakin kakakin majalisar wakil Yusuf Lasun a jihar Osun. Hakanan, wasu matasa sun yi yunƙurin shiga ginin Arts and Culture da ke Area 10 a Abuja domin ɗeba kayan abinci na tallafin annobar corona da suka ce an ajiye a ciki. Wakilin ya tabbatar mana cewa an kuma fasa gidan mahaifin sanata Victor Egba Ndoma, inda aka kwashe dukkan kayayyakin da ke ciki, da kuma cinnawa gidan mallakin gwamna Ben Ayo da wuta. Haka ma, rahotanni daga Ibadan sun ce matasa sun kai hari gidan sanata Teslim Florin, inda suka kwashe kadarori na tarin dukiya. Haka ma, rahotanni sun ce matasa ɗauke da adduna sun kai hari ofishin tsohon mataimakin shugabar majalisar wakilai Lasun Yusuf, inda suka yi awon gaba da babura da wasu kayayyaki. Gwamnatin jihar Plateau ta bayyana cewa ba ta da wata manufa ta ɓoye kayan abincin tallafin cutar corona da aka bayar domin amfanin al'ummar jihar. Al'umman dai sun je wurin da aka adana abincin, suka fasa, suka kwashe kayan, kamar yadda Fatima M. Kabir ta ba mu labari a wannan rahoton da ta aiko mana daga Bauchi. Gwamnatin jihar Plateau ta tabbatar da rahotannin washe dakunan ajiyar kayan tallafin annobar corona da dubban mutane suka yi a Jos babban birnin jihar. Sai dai ta ce ba gaskiya bane, batun da ake yadawa cewa ɓoye kayayyakin ta yi tana mai cewa zanga-zangar 'yan saske ta tilasta dakatar da rabawa mabukata. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Dan Majak ya fitar a yau Asabar, an yashe wuraren ajiyan abinci na Jos da Buru ranar Asabar 24 ga Oktoba. An ga dubban mutane a wasu bidiyoyi daban-daban da suka karaɗe shafukan sada zumunta suna ɗibar kayayyaki daga wurin ajiyar abinci a Jos. Gwamnatin ta yi tur da wannan aiki, sannan tana jaddadawa cewa ba ɓoye su ta yi ba, in ji sanarwa. Ta ƙara da cewa a ranar 16 ga Oktoba, ministan ma'aikatar agaji, shugaban al'umma da kare afkuwar bala'i Sadiya Umar Faruk da ministan mata Diamond Pauline Tale sun kai kayan tare da ma'aikatan da za su raba su. Haka ma, an fasa irin waɗannan wurare a Abuja, Lagos, Edo, Kiti da sauran birnin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi. Dokar hana zirga-zirga ta tsawon awa 24 a duk faɗin jihar Kaduna da gwamnati ta kafa, da nufin daƙile tarzomar da za ta biyo bayan ɓalla wuraren kayan abinci da jama'a suka yi tana ci gaba da aiki, kamar yadda wakilinmu Shu'aibu Sani ya ba mu labari. Tsawon awa 24 da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa, da nufin daƙile tarzomar da za ta biyo bayan ɓalla wuraren ajiyar kayan abinci da jama'a suka yi tana ci gaba da aiki. Wakilanmu da suka zagaya cikin garin Kaduna da safe yau Lahadi sun ga ko'ina a cikin garin wayan ba jama'a, yayin da jami'an tsaro ke aikin tabbatar da ana bin dokan. Wannan doka ne da gwamnati ta kafa, wacce ta zama mutane ba zata, ta biyo baya ne bayan dubban jama'a da suka mamaye gidan wani kwamishina da ke gwari Ibenu Barna Kaduna. Sun kwashe
suka yi wawasu kayayyakin tallafin corona da aka jibge a gidan. Bayan nan kuma jama'a sun kai samame wajen adana kayayyaki dake kusa da kamfanin Pijo a Kaduna, inda suka kwashe komai da suka tara, sannan suka yi cincirin da kofar Kun Amina suna shirin ballewa su shiga saboda jita-jitar da ke yawo akwai kayan tallafin corona a ciki. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya sanar da cewa kafa wannan doka ta zama wajibi domin kiyaye rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. Ya ce an baiwa jami'an tsaro damar kamawa da hukunta duk wanda aka gani ya karya ta, kuma yana kokarin balla wuraren aje kayan abinci a jihar. Tun farko da gwamnatin jihar ta sanya doka hana zirga-zirga ne a kananan hukumomin cikin da Kaduna ta Kudu, amma ganin yadda labarin wawasan kayan ya fara bazo a sassa daban-daban na jihar sai aka fara da dokan. Karshen rahoton kenan. Shu'aibu Sani, Almizan TV a Kaduna. A ranar Asabar dinne ne yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na garin Port Harcourt suka gabatar da gagarumin mazaharar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Muhammad dan Abdullah, kamar yadda suka saba gabatarwa a duk shekara. Wakiliyar mu Aisha Kazimiya na dauke da karin bayani. Sai dai a bana, wannan muzaharar ta sha bamban da shekarun baya, domin an samu halartar dandazon ƴan uwa maza da mata ciki da wajen garin Port Harcourt, wanda suka hada da Fika, Nafada, Galda, Guru, Gashuwa da Maturu Maiduguri da dai sauransu. An fara muzaharar da misalin karfe 9 na safe, inda aka dauko ta tun daga cikin Fudi a Port Harcourt har cikin gari, yayin da aka bi ta manyan kwaltuna da ke cikin fadin garin Port Harcourt. Muzaharar ta taso cikin kyan gani da fasali, domin yara da maza da mata suna dauke da ado tare da tutoci, suna rera waƙoƙi domin nuna murnarsu da ranar haifuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sahun muzaharar na hango wasu masu alamta yare kala-kala kamar kare-kare, su ma suna waƙe da harshen yaren a Manzon Allah. Ga masu shigar Fulani, su ma dai suna sanye da rigunan Fulani, wadda daga an gansu an ga Fulani, kuma suna waƙe ta harshen yaren kamar yadda su ma yaruka daban-daban kamar su Yoruba, Igbo suka taka nasu rawar ganin. Sannan a jerin muzaharar tana dauke da dalibai na makarantun Fudiya, wadda suka hada da ƴan Fudiya Model, Sanawiya, Fudiya Islamiya da Fudiya Tahfizul Qur'an. Sannan akwai wanda suka yi shigar ƴan kwallo, ƴan taekwondo Gayu Harisawa, ƴan fareti Jesu Kasim Sulemani, Kashafatul Imam Mahdi, Zainabiyu, Jesu Said Ahmad Zazzaki da Intizarul Imam Mahdi. Sannan kuma a gefe guda, su ma ƴan gari waɗanda suka hada da ƴan Qadiriyya, Tijjaniya da ƴan Ahbabu Rasulullah sun fito nasu zagayen Maulidin, yayin da garin Port Harcourt ya cika makil da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muzahara an kammala ta da misalin karfe 12 na rana, yayin da wakilin ƴan uwa almajiran Sheikh Zazzaki na Port Harcourt Malam Ibrahim Lawan ya gabatar da jawabin rufewa. Cikin jawabin Malam Ibrahim ya faɗi makasudin fitowa wannan muzaharar, inda ya ce mun fito ne domin nuna wa duniya irin farin cikin da muke yi na saukar rahama cikin wannan duniyar. An fara muzaharar lafiya kuma an karkare ta lafiya. Duka a ƙarshen rahoton kenan. Aisha Kazimiya, Almizan TV da garin Port Harcourt a Najeriya. A ƙarshe, shahararren mawaƙin Hausa Alhaji Hassan Moyam ya rasu a Juma'ar nan da misalin karfe 3:30 na tsakar dare. Ɗansa Bello Hassan Moyam ne ya tabbatarwa da manema labarai da rasuwar Asabar din nan a wata zantawar shi ta wayar tarho. Marigayi Hassan Moyam ya rasu yana da shekaru 76, inda ya bar mata 1 da 'ya'ya 11 da kuma jikoki da dama. Ya rasu ne a gidansa da ke Zaria a jihar Kaduna bayan wata jinya da ya yi fama da ita. An yi jana'izarsa daidai da tanidin addinin Musulunci a gidansa da ke Zaria, inda aka birne shi a makabartan da ke garin. Kafin rasuwarsa, ya yi matukar shahara wajen yin waƙoƙi masu cike da hikima da wa'azantarwa, kamar yadda za ku ji a wannan waƙar. Allah ya yi masa gafara.
ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma Shu'aibu Sani zai kawo mana labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin filin labarin wasanni na Almizan TV, wanda ni Shu'aibu Sani nake gabatarwa. Real Madrid ta doke Barcelona da ci 3-1 a wasan El Clasico na farko da manyan ƙungiyoyin suka fafata a wasan La Liga. Real Madrid ta wuce kan Barcelona bayan ta sha kashi a wasan biyun da suka buga kafin El Clasico a hannun Cadiz da kuma Shakhtar Donetsk a gasar zakarun Turai na Champions League. Balbar da Roma da Luka Modric ne suka cewa Real Madrid ƙwallaye a ragar Barcelona. Asafati ya rawa Barcelona ƙwallon farko da barbar da ya ci wa Real Madrid a minti 5 ɗin farkon wasan. Yanzu Real Madrid ta bada tazarar maki 3 a saman teburin La Liga tsakaninta da Real Sociedad, wanda ke matsayi na biyu a kan teburin.